من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na al-Nur da ke nan Busetu Abuja don karanta littafin mu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya ta'alif na Abu Isa Muhammad ibn Isa al-Tirmizi rahmatullahi alaihi bisa ga korewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai ya ba mu ikon fassarawa daidai kuma ya ba mu ikon aikata daidai muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da shi dukkan abin da ke cikin hali ko tsoratarwa ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon annuwa da kuma nisantarsa Allah ta'ala ya kara mana kauna da soyayya da biyayya zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtarsa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da dukkan waɗanda suke masu imani yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 94 a wannan littafi a cikin babi na 54 shi ne babu ma ja'a fi wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kuma ina fatan ne yau ya zama shi ne karatun babi ɗin na ƙarshen insha Allah sai mu shiga bani na gaba tun da sati ya gabata mun gagara kammala bani ɗin a gabanin fara karatu muna masu addu'a zuwa ga ƴan uwanmu da suke cikin hatin jarrabawa a kudu maso yammacin ƙasar nan musamman a cikin jiha ta Oyo wato Ibadan Allah ta'ala ya ba su mafita waɗanda suka rasu Allah ta'ala ya gafarta musu waɗanda suke cikin halin kakanika yi Allah ta'ala ya gaggauta ba su mafita waɗanda suke cutar da su muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kunyatar da su ya tozartar da su kuma dukkan kaini da suka shirya Allah ta'ala ya biye da shi a kansu a dukkan wani wanda ya cutar da wani dan zamansa musulmi ne ko dan zamansa ɗan arewa ne a wannan wani wuri muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bi kariyarsa muna roƙon Allah ta'ala da mafi daraja sunayensa mafi girma na alhayyul qayyum da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai musu sauki Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta qahadus samad
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suka rasu da rigumar nan, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Zuriyar su Allah subhanahu wa ta'ala ya mata albarka. Waɗanda suka rasa dukiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya canja musu da mafiyar alkhairi. Wannan yana daga alamar jarrabawa da Allah ya karɓa umma, kamar yadda Qur'ani ya bayyana a surori da dama, ayoyi da dama, min babil misal, wa lanabluwannakum بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ونسمع سورة البقرة آية 55 Mafiyayyama idan abubuwa suka faru irin waɗannan ba komai ne idan aka yi na ƙoƙari sai an fito an bayyana ba. Amma dai mu sani tun da mun yi tarayya a wajen imani da yadda da Allah ɗaya, kamar da suna ta bayyana musulmi ka jasadin waɗin ne. Babu wani abun da zai shafi musulmi guda ɗaya a duniyan nan face mun ji abun ya taɓa mu kamar da yake taɓa kowane musulmi wanda yake mai imani. Amma sai dai ba kowane abu ne da zai faru ya dace ya zama komai sai an faɗe shi a fili ba. Sau da dama yakan faru da mai addu'a, amma wannan bai hana kuma abin da za a iya yi ta bayan fage don a kai ɗauki ko a samu ƙarshen al'amari a yi shi. Kuma idan aka yi mafiya yawa mutum ya kan yi aiki da damarsa ne na zama musulmi ne, amma in ba haka ba sai zama ba mas'uliyar ofishin mutum ba ne. Amma a matsayinka na musulmi ba zai taɓa yiwuwa ko da haƙƙin ofishinka ne ko ba naka ba ka ga wata fitina ko musiba ta tafi ne kake haƙuri da ita. Wajibi ne ka tashi kai abin da za ka yi a kai. Na yi magana da mutane da dama waɗanda ya dace su ba da gudunmawa wajen kawo ƙarshen fitina ɗin da kuma bin kadin waɗanda aka zalunce su. Na yi ta neman shi gwamna na Oyo da ya magana da shi a matsayina na ɗan Najeriya musulmi kuma ɗan Arewa. Ban same shi ba, amma na yi magana da mataimakin gwamna na jihar Oyo musulmi ne. Mun yi magana aƙalla ko a yau na yi magana da shi ya kai sau uku akan abubuwan da suke faruwa. Dukkan takaici da muke ciki da fushi da ɗan Arewa ke ciki da damuwa da musulmai ke ciki babu abin da ban bayyana masa ba, saboda amana ce. Ya damu ya shiga cikin halin tsaganaka, ya kuma ƙara mun wasu information da ban san da su ba da kuma irin matakai da ake ɗauka. Na yi magana da gwamna na Lagos a kai misali, saboda na san shi ma iya da damuwa da za a kan irin waɗannan harkoki. Magana ta ƙarshe da zai da shi bai wuce awa ɗaya ba shi saboda Olu. Na gaya wa irin takaicin da ake ciki a Arewa da kuma bala'in abin da take jefa ƙasa in ba ɗauki mataki a kai ba, saboda a doka ta ƙasa asali gwamna shi ne chief security officer na jihar Sokoto. Na yi magana da na kuma yi exchanging message da gwamna misali na Ekiti a kai, na ja hankalinsa a kan abin da ke faruwa na ba da kusa. Abin da ya shafi gwamnati ga abokin aiki na minista na 'yan sanda, ina ga tun yana sakwata da ke neman su har da yamman nan muna magana da shi a kai, ya kuma bayyana mun irin matakan da suka ɗauka. Ya ce ko shi yana ta magana da hatta kwamishinan 'yan sanda ta jiha ɗin, yana bibiyan al'amuran kuma iya ganin wani mataki ya dace a ɗauka, yana yin abin da ya dace. Banda wanda ya ce ana ƙoƙarin a ga an kai musu tallafi ma na gaggawa, musamman waɗanda suke wani hali na kakanika yi a lokacin. Gwamna na Lagos da na gaya masa cewa har a yanzu abin bai ƙare ba, na samu wasu video clips daga wajen wasu matasa irin Dr. Abubakar Hidima, ya ce a tura masa ya gani. Shi minista da na gaya masa ya ce in akwai wuraren duka location ɗin da ake da damuwa da wuri a tattaro a bashi. So muna kan tattara wuraren da duk suke buƙatar ɗauki ne don a bashi. Abin da ya shafi Arewa, na yi magana da shi shugaban gwamnoni na Arewa shi ne gwamna Ladau na jihar Plateau. Ko da awa uku da ya wuce ina magana da shi akan waya akan me ya dace a yi, ya ce za su kira mitin na gaggawa, wa za su yi mitin gobe Litinin da kuma Laraba a kai, saboda haƙƙi ne a gaya musu. Idan ana ba mutane haƙuri ko haƙuri yana da iyaka, musamman idan waɗanda ya dace su tsaya su yi abin ba su yi abin da ya dace ba. So na gaya masa shi ma ya ce shi ma yana cikin damuwa, don ina yaba masa akan ƙoƙarin da yake na zaman lafiya a jihar Plateau. Bai hakika shi ya sa wannan ya zama kuma a matsayinsa na cewa
a wani bangare shi ake nodana tsake kai wahali so wajibi ne kuma a matsayin sa na shugaban gwamnati yayi magana wanda kuma muke shawari da su idan irin wannan ya faru kaman gwamnatin Borno Professor Zulum tun da abu yake faruwa ce muke da shawari da su me za a yi to duk wanda abun da muka yi ba komai ne za a ku bili a fada ba amma ko wannan fitinar ko wace gari ta faru haka ake amma muhimmin abu shine Allah da kake yi dan shi ya sani idan ana yi ba ana yi ne wai dan masu sauraro su gamsu da ba a'a mu da masu sauraron kowa yadda Allah yake ne ba so idan za ka yi abu saka duba yayi Allah yake so ka yi sai ka yi ba a tsammanin duk abin da da waɗannan mutane manya kuma zo zauna in ce wani ce kaza na ce kaza wani ya ce kaza na ce kaza ba daidai ba ne idan muka daina haka to wata ran wani ma idan ka kira wayan ba zai dauka ba saboda me saboda ba komai ne ya zama idan a wani mataki an yi sharing na yarda da juna kuma ya dace da mana public amfane shi ba shi yasa sau da dama kuma kowace fitar ta taso Allah shi ne shaida irin waɗannan matakan muna ɗaukar su wata ran idan abu ya faru a daren da yake faruwa ko rana na kan yi magana da mutum 30 ko 40 da abin ya shafa dan matsalar maslahar musulmai kusan kowane gwamna kokari nake sai na mallaki dan basa in naga al'ummar mu sun shiga wani damuwa ko yan arewa ko ma wani mai rauni ko da ba musulmi ba ne to haƙƙi ne ka yi rishin aure tun ka isar da sako zuwa gare shi to mutumin da zaka kira waya ya dauka ko ya ga miskon din ka kira da gaggawa a cikin girmamawa to kaga wajibi ne in kaga matsalar shi zaka nema ka fara ba labari da ki kana bayarwa ba wannan kuma shi ne tsari na addinin musulunci muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu kafita abin da yake da muhimmanci duka al'umma mu sani kuma duka ɗan Najeriya shi ne cewa doka ta Najeriya kowane ɗan ƙasa yana da ikon ya zauna abin da yake so babu wani ɗan ƙasa da doka ta ce ba zai je wata jiha ya zauna ya rayu ko wani bangare na ƙasa ya rayu ba in dai kai ɗan ƙasa ne doka ta ba ka ikon ka zauna a ko'ina kake bukata a Najeriya a lokacin zamanka idan aka ce ka yi laifi laifin nan doka ba ta ce a kore ka ba sai ta ce in ka yi laifi a nemi evidences a kai ka gaban alkali ai shi ne ne ba koransa ake ba in dai ya tabbata mutum ya yi laifi me ake yi sai a gurfanar da shi gaban me gaban shari'a to wannan wajibi ne mutanen ƙasa kowa ya san haka kuma wajibi ne kowa ya kiyaye haka yan kudancin ƙasa kamar yadda yan arewa suke zaune a kudu yan kudu da suke zaune a arewa mai yawa sun fi yan arewa da ke kudu yawa akwai waɗanda sun fi shekara 250 a arewa suna zaune misali zan bayar gwamna Zulum Amini na ne duk abin da yake na mulki babu wanda ba na sani ƙarshen shekara da aka ce za a shiga giyuya waɗanda suke yan kudu za su tafi arewa da za su koma gida su yi celebrating na giyuya shi ya ɗauki motoci ya ba su shi ya musu rakiya kuma shi ya ba su pocket money saboda ne saboda sanin haƙƙin shugabanci a musulunci da kuma me da kuma adalcin mu yan arewa musamman musulmai ba a nan kada ya tsaya ba kwana uku da ya wuce akwai likitan da ya sadaukar da kansa ya yi hidima a jihar Borno ya zo ya samu jarrabawa gwamna ya masa goma ta arziki ya nemo shi ya ba shi kyautar mota da kuɗi da ya haura naira miliyan 10 a jihar Borno mun tashi mun samu iyayenmu ma mafiya yawan abokanansu ɗan kudanci ne sun tashi tare sun girma tare kuma ɗan kudancin nan zuwa su kai ba wanda ya kore su balma sarki Haruna sarkin Borno Allah ya cikinsa wanda ya taso daga Borno ya dawo Borno ya saci da a 1918 bayan ya yi saci da a wurin shi ya tashi takardar ta Borno ya je Ogbomo shi ya ɗauko ‘yan wurin ‘yan ƙabilar wurin ya kawo su Borno na kugula ne masu daraja a Borno a angon ke karfari ta kudu ta arewa ya ba su gidaje ya taimaka musu da gina gidajen aka masa magana ya ce a mu duk ‘yan Najeriya ne kuma haƙƙi mu kula da interest ɗin kowa shi ba ma kora ba zuwa ya yi ɗauko su ya kawo su ya ce su zo na cikin al'umma saboda me saboda dukkaninmu ‘yan ƙasa ne muka tashi da su akwai a ciki akwai abokananmu daga cikin ‘ya’yan waɗanda aka ɗauko a kodan da ma sun karantar da mu a makaranta kamar principal din mu a secondary mutumin kudu ne maso yammacin ƙasar nan amma ya zama ɗan asalin jihar Borno ‘ya’yansa ma ɗan jihar Borno ne misali wasu sun girma sun kai matakin da a cikin jiha sun riƙe commissioners wasu sun riƙe permanent secretary saboda ne
saboda sanin ya kamata to kaga ba zai iya yiwa a wannan hali talakawa kullun sai dai a ba su hakuri ba suna ga me yake faruwa haƙƙi ne akan waɗanda abun ya shafe su yadda gwamnonin wani ala yake patantawa suke fara interest din wani wanda yake ba ko to wajibi ne na kudi da su fara ta haka wannan wajibi ne idan ba a patanta ba to shi da yake fa kasar da wani hali Allah ya kiyaye Allah ta'ala ya kiyaye Allah ta'ala ya kiyaye waɗanda suke tada rikicin da me iya yiwa ne suna da interest na me na kasar ta lalace to muna roƙon Allah ta'ala ya kunyatar da su duk wanda ke sha'awa ya ga ƙarshen Najeriya Allah ta'ala ya kunyatar da shi Allah ya bai da kaidin sa akan sa dukkan wani wanda yake jin dadi dan an zubar da jinin mutum dai da yake innocent yake farin ciki Allah ta'ala ya bai da bala'i da kaidi akan sa dukkan wani mutum da ke jin dadi duk ran da aka samu tashin hankali a Najeriya ko da yayi pretending Allah ka kunyatar da shi Allah ka tona asirin sa Allah ta'ala ka bai da bala'i da sharri a cikin sa dan wahalar sha'anin yanzu wani sai ya zo nan ku ya ga mun abin da ke faruwa amma a cikin zuciyar murna yake yana murna yana farin ciki in ma ya samu dama har gudumawa zai bayar da kai rikici amma sai zo ce to Allah ta kashe al'umma to mu ba mu san irin wannan ba amma Allah ya san su ya Allah ka tona asirin su ka kunyatar da su Allah ka zaunar da kasar mu lafiya Allah ka zaunar da kasar mu lafiya duk wanda bai son zaman lafiya Allah ta alaka kunyatar da shi Allah ta alaka mai da bala'i a kansa Allah ka mai da sharri da kokarin duka kare a kansa Allah ta ana ka kara mana albarka Allah ka taimaki musulunci da musulmai ka taimaki ko masu taimakon addininka masu promotion zaman lafiya masu kokarin tabbatar da adalci da rukun amana a bayan sa Allah ta ala ya gafarta waɗanda suka rasu kuma waɗanda suke fitinar Allah ya yar a kansu waɗanda a hakan yake a kansu a kowane wuri Allah ta ala ya ba su ikon kiyaye na sai mu je zuwa ga tambayoyi wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam ina yi wa malam fatan alkhairi Allah ya kara wa malam lafiya amin ya khairi ya kai bayan haka muna son malam ya sanya mahaifiyar mai martaba sarkin Hadiji a cikin addu'a wanda Allah ya yi wa rasuwa a daren jiya Allah ya jikanta ya mata gafara tare da iyayenmu baki daya Allah ya mai da malam gida lafiya amin ya khairi ya kai haka ne mai martaba sarkin Hadija hafizahullahu ta'ala Allah ya dauki rayuwarsa jiya kai Allah ya dauki rayuwar mahaifiyarsa jiya muna roƙon Allah ya gafarta mata Allah ta'ala ya jikanta Allah ta'ala ya kai haske zuwa ga kabarinta muna kuma ƙara maimaita addu'a da ta'aziyya zuwa gare shi da cewa inna lillahi ma ahada wa lahu ma abqa وكل شيء له بأجل مسمى أعظم الله أجركم وأحسن عزاءكم وغفر لمجيدكم الله تعالى يسع شنياتنا الله تعالى يسع شنياتنا الله تعالى يسع شنياتنا ناسا مولا من يسر مسد تأزية ناكورا كاشن في محمد الله يا وكتشيني أيني سلا لشيك مراتي ثبت تبيب المرم بسيا سد تأزية تا غريش كمياشي لسلا to ya ya samu sallah din kuma yayi ta'aziyya din kuma ya tabbatar din da yayi shi ma Allah ya saka masa alkhairi wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam malam Allah ya taimake ka kuma ya kara maka imani da lafiya Allah ya gafarta wa magabata malami ina kokarin ibada sosai iya gwargwaro kuma ina ta yin addu'a cewa Allah ta'ala ya bani arziki kamar yadda aka ce Allah yana karɓan ibadan wanda yake mai kokari to malam gaskiya har yanzu ina cikin kunci ba ni da kuɗi ko akwai laifin da na yi wa Allah ne na farko
kuma sauke mana gabaki dai mu hanyar rayuwa ta halalla. Na biyu cewa ko kai wa Allah laifi ne rashin cewa Allah bai baka kuɗi ba bai nuna cewa a wurin Allah kai mai laifi. Don babu wata aya ko hadisi da ya bayyana a duniya cewa mutanen da Allah yake so yake bawa. Bal ma akwai hadisi da ke cikin silsilatul ahadith as-sahiha hadisi na 2714 da manzon Allah as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayyana cewa Allah ta'ala yakan bada duniya ga wanda yake so ga wanda baya so amma baya bada imani sai ga wanda yake so. Hadisin yace inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'ti imana illa liman ahabba. Ma'ana shine Allah ta'ala yakan bada duniya ko kudi ko mulki ko jin dadin duniya duka waɗannan ni'imomi ne na duniya. Dan wani ya fika kudi bai nuna a wurin Allah ya fika daraja. Dan wani ya fika mulki bai nuna a wurin Allah ya fika daraja. Dan wani ya fika rufin asiri da jin dadi a duniya bai nuna a wurin Allah ya fika daraja. Saboda me? Saboda ita dukkan duniya Allah yakan bada ita ga wani wanda yake so yakan bawa ba wanda baya so. Yanzu in babin nifaq wanda yake kowa kudi a duk duniya ba musulmi ba ne. Na biyu ba musulmi ba ne. Na uku ba shi ba ne. Me dalili? Saboda ita duniya Allah yakan bada ita ga wanda yake so ga wanda baya so. Za ka iya samun mai imani iya da shi mara imani na da shi. Za ka iya samun musulmi na da kudi mara wanda ba musulmi na da kudi. Saboda me? Saboda wannan bai zama wani skelin auna soyayyar Allah gare ka. Abin da yake nuna soyayyar Allah gare ka shine wala yu'ti al-imana illa liman ahabba. Shine Allah bai taɓa ba da imani sai ga wanda yake so. Lokacin da kaga mutum bisa ga dukkan alamu ya ke ka imani, to iya bayyana cewa alamar Allah yana son sa fiye da kai. Saboda alamar bayin da Allah yake so shine ba a duniya ake ganewa ba, a imani ake ganewa. Imanin da kuma babu wanda yake da yaqinin ni da kai da shi ko su suna da shi sai me? Allah ne ya sani, don abu ne na gani. Sai dai ana iya ga alamominsa. Ana ga alamar imani, ana ga alamar ikhlasi, ana ga alamar takwa, amma yaqinin Allah ta'ala kadai shi ya san wa yake da shi. So dan ka dan uwa, idan kana cikin halin jarrabawa, to sai ka gane jarrabawa ta fi nuna cewa ba Allah yana kaunar ka da rashinka. Mu duba ko da cikin Qur'ani ayoyin da muka ji a zuna Bakara ta 157 ga kuma ahsiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yaftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin. Cikin suratul ankabut ko aya ta nawa da nawa kenan, aya ta biyu da kuma aya ta uku. To kaga Allah yace shin mutane suna zaton ayyutraku abassu ay yaqulu amanna, kawai dan sun ce mun yi imani ba tare da an jarrabe su ba, babu jarrabawa, babu talauci, babu jinya, babu tsangwama, duk ba zai iya yi ba. Haƙiƙa mun jarrabe waɗanda suka rigaye, kuma da haka Allah subhanahu wa ta'ala yake gane masu imanin gaskiya, da haka Allah ta'ala yake gane ko masu imanin cuwa-cuwa. So da haka mai imanin gaskiya duk girman jarraba yakan yi hankali. So da haka ba zai yi imani da Allah, Allah zai jarrabe mu ba. Shi addinin musulunci bai rabuwa da jarrabawa. Musulunci addini ne na salvation, amma ba ka samun wannan sai kuma ka ci jarrabawa da Allah zai maka. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ya ce du'iya an-nasu ila al-huda fa aqbalu fa wudi al-bala fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibuna. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ka ci jarrabawa, mu ma Allah ya sa mu ci jarrabawa. Yan uwan mu a ko'ina suke muna roƙon Allah ta'ala su ma ya ba su ikon cin jarrabawa. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Malam ni direban jifa ne, ina tafiya a natse sai mai mashin ya zo ya fada ƙarƙashin taya daga baya gefen yaron mota na ta ƙasa ba ta baya, sai motar ta bi ta kansu sai suka rasu su biyu. Shin akwai azumi a kaina ko da kafara ko babu? A magana mafi inganci a yadda ka faɗan nan daidai ne,
cewa su suka jefa kansu karkashin mota a magana mafi inganci babu azumi a kanka sannan babu diya a kanka. Saboda idan muka duba cikin risala ta Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen Al-Wuhaymi Al-Tamimi rahmatullahi alayhi mai suna Ahkamu Hawadithis Sayyara. Ahkamu Hawadithis Sayyara ɗan risala ce karama matuƙa da gaske da ya rubuta wa wata mujalla ta Jami'atu Imam Sa'ud da ke Riyadh. Haka suka nemi fatawa sai ya rubuta musu, so shafuna ne ɗan kaɗan da ba su da yawa. A ciki ya yi magana mai tsawo wanda na taɓa ba da reference da wannan a tafsiri na Ramadan na shekarar biyu da suka wuce a ƙarƙashin aya da Allah ta laƙi cewa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina cikin suratul nisa aya ta 92. Sai ya ce dukkan kisa da ya faru da ake kafara cikinsa shi ne kisa da aka samu na farko, kamar akwai wani aggressiveness daga mutum, wato kamar wuce gona da yake. Kamar a ce a wannan hanyar doka ta ce malejin mota kada ka wuce 120 120, sai mutum ya taka mota ya kai ta 130. Idan dalilin wannan ya zama sanadin rasuwar wani dan gudun da ya ce a nan akwai diyya da kafara a kai, saboda mai saboda an sa masa iyaka ya keta da iyaka. Na biyu ya ce in akwai negligence shi ma akwai diyya akwai kafara, shi ne sakaci. Sakaci shi ne misali tayar mota ka je wajen mai fakadaiza sai ce tayar nan ta lalace, kar ka yi garajen tuka motar nan. Sai ka ce na a daga Abuja Kaduna zan je, sai ce wannan tayar ba na baka shawarar ko su ne kake da ban goyi baya ba. Sai ka ɗauki motar ka ma hanyar Kaduna, sai aka samu tayar ka bashe sai ka kashe mutane, sai ce a nan akwai ligidita akwai ganganci. Don haka akwai kafara akwai diyya a kanka, mafhum? Tayyib. Ko kuma a ce wa mutum in yana tafiya a mota ya ji bacci ya tsaya sai ya ce a baya jin bacci, sai ya je yana gangadi sai ya hatsari, to a nan akwai kafara akwai diyya, mafhum? Tayyib. Akwai kafara akwai diyya a kansa kamar yana jin bacci, ko kuma mutum ganganci ya sa ya bar kofar mota a buɗe kuma laifinsa ne, sannan ga dashboard ya nuna wa direba kofa tana buɗe amma ya tuka motar a haka sai motar ta buɗe wani ya faɗi ya rasu, sai ya ce to a nan zai iya yin kafara. Idan mai idan yana da ma'alumat yana da information akan kofar abu da take bai gyara ba, amma in motar ne kawai ta buɗe bai sani ba, a nan babu kafara babu diyya a kan direba. Saboda me? Saboda babu negligence daga gare shi. In ba ya san kofar motar tana iya buɗewa kuma sai ya ɗauki mutane a haka kuma bai je an gyara ta ba, shi ke nan sai mota ta buɗe yana tafiya sai wani faɗi ya rasu, a nan akwai kafara akwai diyya. Amma in da ya je an gyara kofar ya ƙi tafiya ya ce sai an gyara sai aka gyara, ashe gyaran bai yi ba shi bai sani ba, sai ya ɗauki fasu da iya tafiya sai aka rasu, to a nan babu kafara babu diyya ce. Saboda me? Saboda babu ganganci daga gare shi. So abin da ke sa a yi kafara shi ne mutum ya yi wani abu na wuce iyaka ko ya yi ganganci. Idan aka yi wannan to wannan yakan sa a yi kafara, ba in mutum bai yi wannan ba to insha Allah ta'ala babu komai a kansa. Mafhum? Tayyib. So da haka waɗannan sai ku kiyaye su. So da haka a halin da ka faɗa in dai ba ka koye mana wani labari ba ne. Misali yanzu akwai tayin motocin da suna tafiya sai tayin ta karkace ta da kanta. Ita da kanta sai ta karkace. Kwana na yake gaba ina kan keke ina tukawa 1982 irin wannan roka din ta zo haka kawai tayin ta karkace sai ta ɗauki keken da nake kai ta yi kifa da ni. Wanda shi da kansa duk da dai alhamdulillah cikin taimakon Allah keken ta lankwashe amma ni ko ciwo ban ji ba. Inda a yanzu ne mai biyo kila zai wahala mutum ya miƙe a yanzu, amma a wancan kasan shekarun yarinta sun fi sauki. Yanzu abin da wani zai yi ya faɗi ya yi ta jinya in yaro ne ba wani abin da ya dame shi, ciwon ma a jikinsa sai ka nuna masa, to gaskiya ni ban gana ji ciwo ba. Amma wannan abin da ya faru da jarabawa da aka yi bincike an samu shi direban motar a karkace take biya haka, idan zai shiga fada ya rahoton sai ya san ko ya lankwasa masa kaya amma ba ta shiga fada. So ina da keke wata ƴar baka haka spirit
ya lalata ta da zunna kokulin mahaifi na Allah ya ji kansa sai sai abun wata sabuwa haka orange kana mai launin ja haka da aka dage mixin bana bar sa eh so gagari da yake rai yana gaba ne inda wannan ya zama sanadi to gagari hukunci yake hawa kansa na ba da misali ne kadai ya za ka dukkan kasashe da suke da hankali in mutum ya zo ya samu dokokin hanya yana tsayawa amma yana cikin matsalar mu a Najeriya har a yanzu idan ma kaga sai ka zama abun kallo akwai wanda yake mahaddacin Qur'ani yana daga cikin yayin mu manya a Gombe wanda ya kai shekara 61 kai mahaddacin Qur'ani ne sama da shekara kusan 40 ya haddace ya je jami'ar musulunci yayi karatu na daga cikin manyan malamai kawai traffic light ya tsaya gani akan hanya yake sai ya tsaya ba mutane sai wannan ka tabe gona ta kai mawa wuce mana lokaci wuce mana ba kowa ka tsaya wai sai kuma shi ake zagi yace wani da yazo wuce da mota bai san wai ba wanda ya ga sai ce wai me ka tsaya sai dan bare shi dan bare yake ba kowa yace tsaya wanda yake ce matsalar mu ta kasar nan shine ita doka ba wanda yake sha'awar ya bita kowa yana so Najeriya ta gyaru amma babu wanda yake so a sa doka ba da yake yi ta shi yasa muna da aiki mai girma wajen gyara yanzu wannan face mask din kullum zamu yi darasi sai an tunatar da mu kowa ya saka na yi magana da FCTV na sakamakon wata biyu da wuce randa muka rabu da shi Mina ta'aziyya na rasuwar babban malaminmu Sheikh Ahmad Dai muna magana akai sai ce mu amma dai zan yaba muku masallacin An-Nur bincikensa ya bayyana duk Abuja bayan da ake kiyaye sharuɗa COVID-19 protocols irin wannan masallacin amma kaga duk da haka nan ne aka ce alƙi ko ina kokari amma kullum muka zo da siyan ta azanta kowa ya sa biyu ya sa face mask to in ka mita a nan masallacin kaje wasu masallatan to fa mutum ɗaya zaka gani ko biyu ba masallaci ban kaje coci ka zaka gani in ka mita a Abuja kaje garuruwan irin ko North East ko North West in aka ganka da wannan ma abun kyama ne shi wannan din kyamar ka za a ji amma manta da ya shigo na je ne da wata babar a North East tana gaida da su malam corona ya dawo ne nace ne ba nace na ganka da wannan takutumi nace baba ya tafi ne tace an ce ya tafi tuntunin so ni sai in sa mata damuwa zan tar mata da hawan jinin ta ni haka din da yana kwanci to in kaje can sun mamanta da an yi corona kuma har yanzu da tawada rasuwa kuma sai a ce ba a san dalili ba in kai wa mutane nasiha a kiyaye sai a ce a kuna tsoron mutuwa ne wani ma in yi nasiha sai a ce wai Yahuda suka sashi wani ma a ce Yahuda suka bashi kuɗi dan yayi mai dan ya tunatar da al'umma ta kiyaye lafiyar ta ka duba san rai a wurin kuma da tito ya kamu a ce ba ita bane a je asibiti a yi bincike a gane ita ne ga bannan an kare rasu in ka ce ya rasu a ce fa ajalin sa ne yayi ba dabara dole ta fito kuma fa dole sai mura yuta haka Allah yayi na fita a nan nan yayin middle east wata kasa kamar wata biyu da yuci tunda da shiga kasa har da kuma gonda mai da wannan ba kuma rana ne aka sanar da doka aka ce kowa ya saka rana ne ya ce to mu matsalar mu shine aka yi dokar ma wani da gangan zai karya ga me za a masa shi da gangan zai ana ta ba ku labari ko aikin haji da aka je an sauki annabawan Najeriya a wata abuwa to irin bayan garin da aka gina jan annabai zuwa karfe sai aka samu wani dacci to idan ya zo masallaci sai zo da ɗan karanan kulunan nan in ka shigo sallah ba kula sai ya sa maka to mun zo sallar da subuh haka sai zo da wasu wanda masu da hula asuba sai sassa musu hula haka da yayi ku hulu yana zuwa da su kun ba kada hula sai a sa maka kada zai sa sai ce ku rika zuwa da hula sallah irin dattawan mun da da aka tashi mutane mun bin sai sabon hula sai a musu bayani ai saboda yana gayi da hulan ya duka bala ne yayi kaza wallahi da aka tashi sai aka yi mutum a gidan wai za a zo a zara karkuwa ya sa hula yazo sallar azhar da guda 12 duk suka kare sai ga mutum yana sallah sai ga yana waiwaye wanda ka ko za a sa hulun ko ba za a sa hulun wai a kure shi wani na idan da sallah sai ya sai ta kuje sai ai mun kure shi Allah ya yi magana sai ka yi kare wai a kure shi a yi magana sai ya magana sai ya bari mu ga asar yayi ne ni ta kafin ku ta ga jama'a kana so da guda mu ga yayi wallahi ba ta ganin abun dariya ne abun mu yi kuka ne duk wata kasar da ta ci gaba wallahi sai ka samu ɗan kasar suna da tsari amma mu yanzu ina tsari al'amari ya lalace tun daga karya doka mun zama tsakanin mu da juna ma babu amana akan mutuncin juna ko dukiyar juna kai masallacin Allah ba bai kubuta ba ai fa sai daga wannan ke fada
duk inda kace garuruwa ba za ka ga masallaci sai amma gida da fado so wa ake tsoro masallatan ne wa zai zo lokacin agogo haba jama'a masallaci agogo masallaci in ba a kulle ba za a sace shi dan Allah bai ishe mu mu yi kuka ba mun zo sallah masal agogo fa dakin Allah ne amma mallaki in ka bar shi ba za a dauke shi generator masallaci ka je ka ga garuruwa in za a tare da su an tafi nesa sai a samu bishiya sai a sa masa anfa yadda ka san ya ci san kai kuma da direktor masallaci kuma da direktor dan Allah ne kuma wallahi in ka bashi na asaci masallaci ka zo sai ka adana takalma dan ba ka ba za ka dauki in ka aka baka kudin sadaki ka zo ka karbi aure a masallaci sai ka rike hankalinka in ba haka ba sai ka rasa jama'a a makabarta da zumun kai wata dawa wani ya tashi ya tsaya yace jama'a mu ne masu aikin makabartar nan muna sanarwa da cewa mu in mun taimaka ba ma karban kudin mutane ba ma roƙo saboda an samu jama'a da suke rako gawa makabarta a nan Abuja sai su rika cewa su ne masu aikin masallaci a basu kudi suka ce mu ba ma karban ba ma roƙo ana biyan mu albashi don haka duk wanda ya je ka gefe ya roƙa yace shi ne aikin makabarta ne kariya yake da Allah duba wai mu din ne ba makabarta fara musu bai ne amma wai sai an sanar in ba haka ba wani zai cuce ka a wurin sai ya ka gina a karbar kanda ko alajuwa da ko doktor wa da ko professor wa da ko bazarburwa ne sai ya gaya maka mu ne masu aiki muna neman kudin ice da kudin da kamfani ana ta mutane babu in ka bashi kudin sai ma sai ka ga abin sa kuma mu din ne ba wanne yake yi ba jiyan nan nake ga wani dan uwa yana posting malami ne mai da ake cewa wai dai selfie ne sai sa hotonsa sai kare garansa haka ya matsayi ta waje ɗaya rindike sai posting hoton sai yace ya ba kansa dariya saboda me saboda da in zai selfie sai sake da mutane ana selfie da ya sake sai aka sace masa wayarsa kuma an kewaye shi aka raba kalla sai mai wayar rasa to shine sai yake dariya ka san za a yi selfie kuna zuwa sai hada jinsa sai matsa sai rike waya ma gawa muna tsoron kabari na muna rike da cebur na ɗiban kasar gawa ina zuwa a makabarta abokin aiki na yace aka baka da dauki wayar ka kawo rike baka kana dauke ta akan kabari wai saboda me na rike cebur ina daukar kasa in bai karbi wayar yana ga na sace ta akan kabari kuma ga hadisi aksibu zikra hadi min nafsi ga hadisi a sahih at-tirmidhi hadisi da ibn abi kullab bai wa'azi practical wa'azi tace mutuwa amma al'umma bai dishe mu ba saba Allah ta'ala ya gyara halaye Allah ya gyara halaye amma wallahi in ba dan wai ayoyin da Allah ya haramta yanke tsammani ba wasu al'amuran sai mutum ya yanke tsammani amma ba daidai bane yanke tsammani din saboda duk abin da ya fi karfin mu bai fi karfin Allah subhanahu wa ta'ala ba gyara rahama sai muna fatan Allah ta'ala zai bada rahama ya gyara mu na ci gaba da darasin mu na shama'ilun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za mu tashi a darasi na 94 yau muna biyo ga watan Rajab ko insha Allah hijira shekara ta 1442 bisa ga sanarwar surutu insha Allah muna cikin hadisi mai tsawo ina ga ba sai na maimaita shi ba saboda lokaci sai mu tashi daga inda muka tsaya daidai ina muka tsaya na daidai kan gina فقال عمر والله لا اسمع احدا يذكر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل إلا ذهبه بسيف هذا كان وكان الناس أميين فلم يكن فيهم نبي قبله فأمسك الناس فقالوا يا صالح انطلق إلى صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلو فأتيت أبا بكر وهو في المسجد فأتيته أبكي دهشا فلما رآني قال أقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت إن عمر يقول لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم إلا دركته بسيف هذا فقال لي انطلق فانطلقت معه فجاء هو والناس قد دخلوا على رسول الله
صلى الله عليه وسلم فقال يا أيها الناس أخرجوا لي فأخرجوا له فجاء حتى أكب عليه ومس فقال إنك ميت وإنهم ميتون ثم قالوا يا صاحب رسول الله أقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم فعلموا أن قد صدق قالوا يا صاحب رسول الله أن يصلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم قالوا وكيف قال يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون ثم يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون حتى يدخل الناس قالوا يا صاحب رسول الله أيدفن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم قالوا أين قال في المكان الذي قبض الله فيه روحه فإن الله لم يقبض روحه إلا في مكان طيب فألموا أن قد صدق ثم أمرهم أن يغسله بنو أبي واجتمع المهاجرون يتشاورون فقالوا انطلق بنا إلى إخواننا من الأنصار ندخلهم معنا في هذا الأمر فقال الأنصار منا أمير ومنكم أمير فقال عمر بن الخطاب من له مثل هذه الثلاث ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا من هما قال ثم بسط يده فبايعه وبايعه الناس بيعه حسنه جميله وانا حديثي صحيح ليه هنا تكن تلخيص نشمائل النبي الشيخ محمد ناصر الدين الحباني رحمه الله عليه الحديث يا قريب كل 33 من بيان فرقصا cewa sani bin ubay sahabi ne ya ruwaito cewa lokacin da kai ya halitta jinya kai tsanani ya shiga halin da bai san ina yake ba shine uhudiya rasulullah ya shiga halin da bai san mai haudahu ba da ya farka sai yace shi lokacin sallah yayi suka ce masa na'am yace ku umurci Bilal ya kira sallah Bilal al-Habashi sannan ku umurci Abubakar Siddiq yayi limanci haka bayan lokaci ya sake shiga bayan ya farka ya kala shiga halin da bai san ina yake ba ya sake tambaya lokacin sallah ya aka ce masa na'am yace a umurci Bilal ya kira sallah sannan a umurci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yayi limanci as-siddiq al-akbar siddiq al-umma ila dakki ta fazli radiyallahu anhu na'am dan haka sai na Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah ka san cewa baba na mutun ne mai taushin zuciya idan ya tsaya a wurin sallah yana limanci ya tuna baka wurin taushin zuciyar nan zai rinjaye shi yayi ta kuka ba zai iya yin limanci ba ina ma da ka umarci waninsa har ka shawarci Hafsa bintu Umar radiyallahu anhu akan ki taimaka min mana in so ko ma babanki yayi dan na san halin babana me ke faruwa ke ya halitta yace a umarci Bilal da kira sallah a umarci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yayi me yayi limanci wannan yana daga cikin hadisan da ake tabbatar da cewa fiyayen halitta ya dora shugabanci akan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi yasa ko da lokacin da ake sakifa da wasu suke wa sayyidina Abubakar inkari Umar radiyallahu anhu cewa radiyahu rasulullahi fi dinina afala narda bihi dunyana manzon Allah fa ya amince da Abubakar ya jagorancin a al'amarin addinin me yasa za ku yi jayayya da shi a cikin al'amarin duniya kuma duk mutumin da aka amince a addini jagoran ka ne ai bai dace kuma kaga kana musu da shi a duniya ba dan al'amarin addinin shi ne muhimmin duniya da aikata ni ya ce hayaniya ne da ban kaura to annabi ya sa shi ne shugabanmu a sallah yana rayu me yasa za mu zo muna masa musu akan ni'imar duniya mafhum tayyib kuma akwai dalilai da dama bayan wanda da ke bayyana shi shine khalifa na farko ba'da wafati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har ke yanka ta yi kwatanta iyalan nasa da cewa suna nan kaman sahibai ne na Yusuf alaihi salam wanda nayi magana da tsawo akai ya sake cewa Umar ibn Bilal ya kira sallan Abubakar Siddiq ya yi limanci
bayan daga nan kuma inna rasulullahi waje da khifata ne ya kanta ya samu dan saukin jiki har ya fito ya dogara akan Barira da wani mutum muka ce sunan mutumin Nauba Barira kuma baiwa ce ita ma yar Habasha ce wato yar uwar mu ce ba Afrikiya wato mutumiyar Afrika ce ita ba don haka sai ya kanta ya dogara akan su ya fita a wata riwaya kace ya dogara akan Al-Abbas da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu malamai suka yi jabu bai da kuma cewa Barira da Nauba sun fito da shi a gida da yabo bakin masallaci Al-Abbas da Ali radiyallahu anhu suka karbe shi zuwa ga cikin masallaci saboda aljamu aula min al-tarji to da haka suka rada hadisan mafhum tayyib lokacin da Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ya fito sai ke kokarin ja da baya dan fiyayya halitta ya zo ya yi limanci fiyayya halitta yana ce masa tsaya a wurin ya tsaya yi sallah aka kawo fiyayya halitta gefen Abu Bakar Siddiq suka yi sallah da wannan wasu ke cewa salatu Abi Bakar wasu kuma ce salatu Rasulullah wasu na ga annabi ya yi limanci amma magana mafi inganci Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ne yayi limanci fiyayya halitta ya yi shi wannan ya kara bayyana karama ta Abu Bakar Siddiq da tijan arziki a ce wanda ya zo da musulunci da qur'ani ya miƙa sallah ai daraja ta kai iyaka yanzu ko sudde sai miƙa sallah ba ka zama babban mutum ba ko Sheikh Shuraib a ce yanzu limaman harami kawai a ce wai kai ne liman in ma an ba ci har ka zo ni dai kenan ai sai ka ji kai ma zama babban mutum ne ka jagoranci limaman harami to na ba limaman harami ake magana ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafhum tayyib hatta qada Abu Bakar salata hala Abu Bakar Siddiq ya yi da sallah daga baya sai aka dauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ga Aisha radiyallahu anha take cewa na fahimci an dauki rayuwar sa ne a daidai lokacin da naji yana cewa ma annabiyina was siddiqina was shuhada was salihin Allahumma rafiqa al-a'la yana karanta wannan sai ta ce sai na fahimci lokaci yayi wannan yayi kamar ikiti ba su a wajen malaman balaga wace aya ce zai kama da wannan suratul nisa eh haka ne suratul nisa amma wa zai kama aya wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladina an'ama Allahu alayhim min alladina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa aya ta nawa to gunta aya ta 69 so tace daga da najiya karanta wannan sai na san lokaci yayi sai Allah ta'ala ya dauki rayuwarsa fa qala umar sai umar ibn al-khattab radiyallahu anhu mutum ne mai imani amma kuma iya da dan tsanani saboda haka addini yake addini ana bukatan masu zafi da masu sanyi in masu sanyi su masu zafi suka yi yawa mafiya yawa sai a sa kowa ya cire tsammanin rahamar Allah in ko masu sanyi suka yi yawa to sai kuma sanyin ya sa gaba ɗaya a daina ma bautan a ɗauka duk abin da kai za ka shiga aljanna to ya za sai a ce a ɗan samu masu ɗan zafi da masu sanyi in an ce sanyi ba ana nufin ka haramtar da halal ba a ka tsaya inda nasu ya tsaye da kai in an ce ba zafi ba ko ba ka zo kan dumbari kai ta zafi ba ba shi ake nufi zafi ba ana nufin zafin da yake ƙarƙashin ruwan Qur'ani da sunna don akwai wanda suke bai da mimbari ya zama kaman wajen yan tasha mutum ya rika ashariya akan mimbari don me wai ya bayyana iya da zafi mutum ya rika zabga zafi da kalmomin ashariya akan mimbari wannan ba maganar zafi ba ne zafi ba ne wannan ba guzanci in wannan ne sai mu ce ba guzanci shi kuma bai da asali a addini in an ce zafi su ne waɗanda suke irin approach na sayyidina Umar dukkan fahimtar karkashin Qur'ani da sunna ne ba a rika amma ba wai mutum ya fita a duniyar Qur'ani ba dan shi yana da ne dan shi yana da zafi wannan ba daidai bane duk yadda kai ne zaka ce Allah ya ce duk zafin ka karka ka daga kashin qala Allahu qala Rasulullah kuma ala fahmi salam yayi magabata suka fahimta anan zaka tsaya in ka wuce wurin to ba sunan sa ba musulunci bane ya zama wani abu na daban Allah ta ala ya kare mu daga wannan sai Umar ibn Khattab yake cewa la asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulullah qubida illa darabtuhu bi sayfiha yace kan naji wani daga cikin ku yace manzon Allah an dauki rayuwarsa in ɗayan ku ya fada wallahi dan sare kansa da takobi ban sare shi hankalinsa ya tashi saboda me saboda al'umma ce da ba ta taba ganin wani annabi gabanin ta ya rasu a cikin ta ba sai wannan ne na farko
don haka babu wani previous experience shine annabin da aka aika musu kwaya dai suka rayu da shi kuma ya rasu so duk abin da ya faru babu experience to in an zo yin sa yana wahalar da mutane yanzu mun babu misali in ba dan yanzu da muke ga ana dawafi a Kaaba da Safa da Marwa ba wallahi in dai irin da da ake yi yayin da akwai karancin wasuwar abubuwan a station da muke gani in an gama karantar da kwani hannun gani can sai ga amma ba haka yake ba duk sai ka rube saboda me saboda baka gani practically a aikace ba so idan ka je sai ka dauka an ce dutsen Safa da Marwa sai ka dauka za ka ga wasu duwatsu ne kamar dutsen Zuma haka a bayan gari sai ka ga ai ba ba dutse bane kawai an gyara wurin ya zama kamar wani falo maybe sai ka ga wasu kila duk kasar kuma ba falon da ya kai shi kyau sai ka ga idan dutsen sai ka ga dutsen shi kansa ba alamarsa an kyautata wurin to amma idan kana karanta abin a littafi aka ce za ka je tsakanin Safa da Marwa to sai ka dauka tsakanin duwatsu ne za ka je cikin turbaya kai ta gudu ko ka ji an ce hawa dutsen Arfa sai ka dauka wai za a je dutsen ne a hagu wani sai ka ce mu ci abinci sosai da safen nan dan kada a je dutsen wahala an dauka wai hawa ake to yanzu saukin da aka samu shine gabanin ma ka je akwai video da ake iya samu a kalli abu amma duk da hakan ka je sai an ba da kai wani lokacin in ka karanta sai ga abin a aikace an ba da kai dan me dan ka karanta in ka je aiki sai kaga abun ya ruwa ko ne mutumin kawai da muka kai aiki haji da shi 2004 idan zan tsada ba kauye ne to da ya gani ina jan su a jiki haka mutane ne ba flattery na kauye ya sai da shanin sai ya ji aikin haji Allah ya karbi hajjin sa amin da karanta da cewa ana iya yin sa'ayi tawafi babu iyaka shi sai dauka sa'ayi ne cewa an ga kammala na umra tunda tamattu ne da zaka yi tawafin ka kai bakwai kai nafila kai addu'a ka kara bakwai to shi ya saba kiwo a jeji bai da wannan gajiya da lalaci gurin namu ne an burbi wallahi sai tashi every day sai ya sai yayi wannan sa'ayin bakwai sau bakwai sa'ayi ba dawafi ba wannan wahalar sa'ayin kullum sai yayi guda bakwai sau bakwai to har Allah ya kaddara karshen an da amina sai ce zai je sha'ayi bakwai sau bakwai nace ba sa'ayi ba dawafi sai ce wannan ɗakin Ka'aba ake faranci yace shi bai bincika karatun ba ya dauka tsakanin Safa da Marwa ne ake yi wallahi bakwai sau bakwai yake kai ka sai ya ji shi ko shi bai dame shi ba mutumin da zai iya kiyo kora nan ba ya tafi ya kiyo mita 400 dan ya zuwa da wani ai dadi yake ji yana yi ga AC ga ruwan sha a wurin Allah ta'ala ya samu wani lafiya na to a lokacin da yake zai dake shi da takobi duk wanda ya fara kana yace wa kana nasu ummiyina saboda mutane sun kasance ummiyai ne huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi balalin mubin cikin suratul jumu'ah aya ta 9 aya ta 10 mutane sun kasance ummiyai ummiyin in an ce ummiyin ne ake nufi wanda ba su iya karatu da rubutu ba su ake cewa ummiyai to mutane sun kasance ummiyai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa gare shi gabaninsa lam yakun fihi nabiyyun qabla gabanin zuwan sa babu wani annabi tare da shi annaban da aka turo zamanin su ya wuce فقالوا يا صالح سيسكتي يا كي صالح انطلق الى صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم كان هو ده صاحب من ذو الله شيء ابو بكر الصديق رضي الله عنه فرد وكراش فبورا ga mu a cikin wani hali a gida ke yin halitta ya rasu amma Umar ya ce takobi ya ce duk wanda ya fada zai sha duka so kira sayyidina Abu Bakar wanda yake bayyana duk yadda al'amari ya tsanani bai dace da mu akwai dattawa da sun saka su kai magana sai a saurara musu na ba na yadda da maganar matasa da ke cewa wai a arewa babu dattawa wannan ba gaskiya bane muna da dattawa a arewa duk da karancin su muna da dattawa da addini ya dame su kasar ta dame su kare mutuncin al'umma ya dame su sai da in kai baka san su ba amma muna da dattawa wanda lalace abu kai da har mutaci zai ce wai a arewa babu dattawa in ka ce sun yi karanci ba kamar da ba na yarda amma babu dama a ce babu muna da dattawan da Allah ne gaba gare shi muka je har yanzu daki a wurin su a tiraka su ba mu shawari a rayuwa
bai dade ba akwai dattijo da shekararsa 92 daga jihar Kano yake. Na je wajen sa ina neman shawari. Muka yi kari sai ce ba sarakai ne kuna ga yadda aka waye gari kan biya ki lalace a arewa. Nace yace me abu ne nace kurka hutuwa kuna dan ba da shawari mana sai ce a'a ina tsoro me yasa yace kan biya ta lalace. Yanzu kana fitowa kai magana matasan nan mara kunya sai su fara zagi. Yace shekara na 92 ina kuma zan zo ina magana da iyaye lafiya mu ina kace nace da matasa to baba da tawa bane wani lokaci kaushin halin mu da muzan tazatar yasa da tawa ke tsoron yin magana amma wallahi ba da tawa suna yin karanci babu kokonto adadin su bai kai irin na da ba amma har yanzu muna da bakiya na dattawan kwarai da suka damu da damuwar da ke damu akwai a cikin yan kasuwa akwai a cikin malaman addini akwai a cikin yan boko akwai a cikin kowanne nabi amma ana samun dai uku hudu zanga amma me da kuwa shine yau kuma yayi gari a arewacin kasar nan babu mutumin da yake karɓar mutuncin sa kowanne kowanne mutum ana iya cin mutuncin sa to duk wanda ba zai iya taran arani da ka ba sai yayi shiru saboda bai so ya saka sa a wannan katariyar yanzu kwanan da malami ka ta waye baya amma za ka ga hatta yan tasha wai suna zagin fataba a kan shikar aure kaga waɗanda ma addini bai dame su ko suna iya ba da miranci lokacin da aka yi rubu don wa'azi na harantar da waka ko abin da ya kama da wannan late 70s irin wa'azin zafi da aka yi masu yi waƙi har kafa wasu an yi saboda mai saboda fahimtar ma wasu na sosan amma ba a taɓa samun wani mawaƙi da ya waƙi ya soki malaman addini ba saboda mai saboda akwai tarbiyya ga su ɗan shata mun gani su ɗan baraya ga su ɗan su ɗan ƙwairo duk ba mu gansu ba ne duk ai gungunsu babu wanda bai san muryarsa ba amma saboda ana karrama addini amma yau sultan da kansa ya magana sai ku azage shi mu duba ran da ya bayanin ce a cika azumi 30 babu wanda cikin ke bashi albashi babu wanda ya yi kirkin da iyalansa zai zauna ya yi cikin karfe 3 na dare 4 na dare akan matsalar al'umma ban taɓa tunkarar sultan rana ɗaya da damar al'umma ya ce na duk barci ba kuma tun ban kai yanzu ba in kana da shi ko me yake zai bari zai fito kuma sai da karfin sai dare amma kawai ya ce mu cika 30 kasashe sama da 20 sun ce a cika in ka shiga online babu wata shugaban kasa da aka zaga amma muna tsinewa shugaban musulmai albarka kuma wallahi wanda suke magana a zahiri ba su yi addini kashi ne ɗari abin da shi yake yi to ta yaya za mu ci gaba da haka ko kuskure ya dace za mu zage shi mu fa mun tashi abokin wanka wani kuskure ba ka ce masa ƙarya ne ba ma wanka ba abokinsa laysa minna man lam yuwaqqir laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana wannan hadisi ne ba cikin sahih al-bukhari hadisi na 3211 bai tare da mu dukkan wanda bai ji ta musayin kanana sannan kuma baya girma manya a al'ummar mu da muka tashi da tarbiyyar da iyaye suka mana ai wanda ya haife ka ko ba baban ka bane shekaru sun kai ba ka kalle kiran sa ka dage shi bare sultan a ce shi yake kan gudiyar shehu Usman dan Fodi amma matashi da bai yi sallar da su ba a ranar karfe 11 ya farka sai da gamar magana kuma a haka mu ce ba ba mu gyara da ɗin mu ce ba madadantawa yanzu an take ba ku misali a kan ishin covid ya dawo sai kawai mai bashi na ɗan shiga ciki na kira wani malami na ce a waye da kai sai ya ce malam zagi da muka sha a karan farko ya ishe ni haka nan nuna ba zan sa baki na ba amma na hakuri na farkon Allah ya karba ga bala'i ya na zai iya cutar da ni amma hatta ba da ba'a cikin cutar wallahi shi ya hakura saboda karerai da sharri kuma al'ummar da ake so a kudar ke yi wani ya ce biyan ku aka yi wani malami aka ce wai 200,000 gwamna ya ba su su zo su yi wa corona kankan wai a yi wa corona kankan corona da takara ne kuma wanda ake wannan maganar ya yi digiri a shari'a ya yi masters a shari'a ya yi phd a shari'a kuma ya je garin manzon Allah ya yi karatun ya dawo amma wanda bai gama arzikin hadis ba shi ke cewa wai an ba shi 200,000 ya yi kariya a kan ba jama'a ta yi ramu yi na tsara don haka duk wata al'umma sai tana girma ba daga mai take nasara yadda iyayenmu suka tarbiyyantar da mu sai mun yi wa ɗayan mu irin wannan tarbiyya mu ci gaba in ba mu yi babu inda za mu ci za a waye gari a arewacin ƙasar nan ba mai iya yin magana yana gaba
ga irin su Dr. Khalid Aliyu hafizahullah sakatare na JNI duk wahalar da aka taba addini irin su irin professor Isaac Akintola na Murik daga Lagos ko yayi aka yi su yi magana sun sa rayuwarsu a hatsari an nemi a kashe su akan harkar addini an je gidajen su an musu barazana duka akan addini ba mu sani ba amma rana ɗaya idan suka samu wata dama suka ga abu wata hanyar da za su magance matsalar ba wannan hanyar da aka saba ba sai wani ce kaga duk sun lalace sun yi shi ai ba ɗan jaridu ba ne su malaman addini ne malamin addini yana neman guidance na Qur'ani da hadisi ne da zai magance kowace matsala in kaga sun yi magana akan matsala ne to an samu matsala 20 da aka magance ba kama san an samu matsalar ba dai ka san magance ta amma mun waye gari ba a zagarwa kowa kowar mutum da ake zagin sa da tijo ko shekarar sa nawa ne za a iya yi yanzu ka duba shekaru na shekara irin su man bauchi kusan shekara 100 yake amma za ka ga yaro karami akan sabanin fahimta sai dauki kalma ne muni ya jefa masa mu ba mu na tarbiyyar ba ko a kai sabanin fahimta saboda shekarun su da ni'imar qur'anin da suka dauka akwai ne gudun mutuntawa da ake yi ko da an saba haka ake yi shi kansa criticism iya bukatar courtesy a cikin sa amma ba zai waye gari gobe da al'umma cikin ta kowa da mutum zamu zage shi mu ce wai a haka zamu gyara al'umma ba a taba haka ba a duniya kuma din mu muke wannan za a waye gari ba mu iya gaya mana gaskiya ran da nan na kara maganar covid nace na kira mutane kowa nace waye da kai sai ce na tsoro nace to ko za a zage zan fara ban ga ba haka ba to amma akwai iyaka akwai iyaka in yau Allah ya sa dai tsawon kwana ai ko akwai lokacin da bazan zo bayan wakin da yi wa'azin haka ba ko to sai mu dawo mun gyara dabi'u mu kiyaye a arewa muna da dattawa suna garanci amma mu muke sa waɗanda suke da sauran nagarta su shi saboda idan muka saba da su ba ma ragar musu wajen cin mutuncin su kuma muna da wani rashin adalci in da tijin ya alkhairi sau 10 rana ɗaya sai kuskure to kuma daga ranar ya lalace yadda ka san mun dauke shi kaman mala'ika ai babu dan adam da yake goma kowa tare yake bai cika goma ba so ko da ba kuskure ne mu amince kuskure bai sa mu cire mutum a cikin halin nagarta ai aqidar da ta sunna hatta sahabbai sun yi kurakure amma ba a irin kurakuren da ake musu kare dai na kama girai ba amma sun yi kananan kurakure amma Allah ya yarda musu ya ba su aljanna so me yasa wani azabun ba zai kuskura ba Allah ta'ala ya sa mu yi lafiya Allah ya gyara tarbiyyar matasan mu. Allah ta'ala ya bamu ikon girmama na gaba da mu. A kuma kowane wuri suke. Allah ta'ala ya bamu ikon ba su darajar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Na'am. Fa'ataitu Abu Bakari sai na zo wajen Abu Bakar Siddiq. Wa huwa fi masjid iya masallaci. Fa'ataitu abuki dahishan sai na zo masa ina kuka. Dahishan shine mutahayyira ina rube. Falamma ra'ani lokacin da ya gane kare yace aqbida rasulullah an karbi rayuwar manzon Allah ne fa kuntu sai nace inna umar lalle umar ya kuma yana cewa la asbaqu ahlan yadhkuru anna rasulullah qubida illa daratu bi sayfi ni ne na umar yana cewa ba zai taba jin wani yace an dauki rayuwar manzon Allah ba face ya dake shi da kabar da takabi intisali فقال لي سيد ابو بكر يتي وصالح انطلق ليتس جو وجيم فانطلقت معه سيد كان هنيا تعالى له فجاء هو والناس قد دخلوا على رسول الله سي مكا بو مكا سامو تاني سن شيشو وجه من زمان الله صلى الله عليه وسلم مفهوم طيب فقال سيد يا ايها الناس يا ابو متاني افرجوا لي كبودي من هنيا يجي ابو بكر صديق saboda shine shugaban dattawa na majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi shine annabi manzo amma shine shugaban dattawa sai ce Abu Dawud da tijan arziki ya zo wannan shi zai kiga mana komai sai da dattawa Bahaushe yace wai da yara ado take ba ta karfi duk ilimin kan kana shawari da dattawa sai ka fahimci ka sa ilimin ka wata rana ko da ba ka fi su ilimin saboda sai sun yi sharing wani abu na experience da kai wanda ba za ka fahimce shi a littafi ba mafhum fa afrajuna sai suka bude masa haka bude masa hanya faja'a sayyidu hatta akabba ala alayhi sai fadi kafiyar yallayta wa fi yusuna akansa wa massa sai shafe shi
kamar yadda muka gani a baya ya sumbace shi yace duk hayyar wa anta mayyita fa qala sai karanta innaka mayyitun wa innahu mayyitun kai nan mai rasuwa ne kuma su ma masu rasuwa ne cikin zumar aya ta 30 ya kuma kara da wa ma muhammadu illa rasulun qad khalat min qablika ar-rusul cikin ali imran aya ta 144 ثم قالوا سي سكتي يا صاحب رسول الله يا كي صاحب من رب الله أقبض رسول الله أقبض رسول الله شن أنك نرى يوم رب الله لي قال نعم يجي نعم يا رسول شي سي تبت عند أبن دسورة فكرة قال أما ديتي يا رب سيدنا عمر يا صالح سبولة بي سبولة وانا يلدن سنة تتجن سنة وان سنة كما جاء غورا سنة كما شي دي فوق بند التاوة كاقي كرم منقب ya ce duk wanda fara za a sake shi amma Abubakar Siddiq da Dubai ya to ya rasu sai ce eh ya rasu kuma sai da Umar ga takwabin a tare da shi shi bai ji tsoro ba wanda bai ke bayyana mana da yake girmama manya to yau mu mun kai matakin da manyan mu kana su yi magana suna tsoro saboda bai saboda rashin ladabi na mu fa alimu an qad sadaq sai suka kunce lalle abu ya tabbata wannan gaskiya ne قالوا يا صاحب رسول الله سكت يا صاحب من رب الله أن يصلى على رسول الله رأي من رب الله صلى الله عليه وسلم لم يصلي با بس ده ولي إكسبرينس سو سأنا يقول إيه كده حديثي تقولنا أتارا حديثا أمير كذا قال نعم يا شيخ نعم لا بس صلى قالوا وكيف سكت كيا يا قال يا شيخ يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويبكون ثم يخرجون متعرض على شيء جوجم su yi kabbara su yi salla su yi addu'a sai su fito so sai aka yi ta salla din jama'a jama'a group group wurin ba zai dauki jama'a da ba sai a ce group gaba ko su shiga su salla su fito su shiga aka fara da manyan sahabbai dattawan suka fara ma tsakamake suka shigo mata suka shiga aka kammala aka ba wa mata dama suka shigo suka yi salla yara kana suka yi hatta bayi an ce su zo su yi salla so haka akai ta yi group bayan group wannan su shiga su yi sallah su fita wannan su shiga su yi sallah su fita mafhum tayyib to haka akai ta yi fa qalu suka ce ya sahiba rasulullah ya kai sahibin manzo Allah ayudfanu rasulullah za abun da manzo Allah yudfan wannan fi'ili ne mudhari mabni للمجهول رسول كما شيء نائب الفاعل ذي الرفعة لا يقوم إنما مضاف إليه رسول هو مضاف كنوه سيدما أيوب فن رسول الله مفهوم شن ذا أبن نشي أكسا كمين أكي يقولنا ما متى قال نعم يجي نعم ذا أبن نشي قال أين أين قال يجي في المكان الذي قبض الله فيه روحا أول إن الله يذكر أيوة النبي أنا أكي يقول نشي كيف هذا لما صاحب بيت أبى كيف أسوق كذا ولا أنا كذي كذا مفهوم طيب فزي مكملة فعلموا أن الله فإن الله لم يقل روحا إلا في مكان طيب سبوا الله بايع أو كارا النبي سي أولي وليك من سلك الله بايع أو كارا النبي أولي من جزا مفهوم طيب فعلموا ان قد صدق سي سوكا فهمتي سي والله ابن دي دي ابو سحكر سو كاجا شي يزو يبا دا غايدس حكمر كاو وانا دوك زاتن سيدنا عمر ابن ابو بكر الصديق يي مغانا رضي الله عنه سي كاجا يا ثورا سبودا بي سبودا دوك زاتن كانا شي كما كانا دا غايدس يانزو دوك دا مو الماجيري مونا كاراتا دا مونا دا شي ا cikin malamo da dai kira kai ce karka yi karatu sai ka ce da'am akar bakalla ba ba ta dai aya ko hadisi saboda girman su ya kai mu saurara da su in a cikin aiki ne na yau da kullun na sana'a akwai wanda suka kira suka ba da shawari ba ba musu yanzu misali nake bayar ga minista da police sai muna ka fito shi a wurin abokin aiki ne amma iya da experience da aiki da riba ne da shi wani lokaci sai in kira shi a waya sai ba da shawari ba shi kadai ba akwai wasu me dalili ya gama jami'a tun 1970s min ba bin misal kuma yake aiki ta ya za a yi experience da ya tara kuma ni ya zama ina da shi zai yi ba zai yi to wannan shi ne abin da ya mana karanci tsakanin matasa
in mutum yayi karatu yana ga zama almajiri shekara ta 35 amma sai ce duk Najeriya bai da malami yanzu akwai wanda Habibu bari fada yace yana daga cikin nimar da Allah ya masa shine shi duk kasar nan bai da malami shi bai da malami inda ya sani rusa kansa yayi ai ran da kace ba ka da malami ana bari yana lalace ai ana bari yana lalace ai ba ka girma kace ba ka da malami ba za ka girma ba shi kenan ya zama shi dan ne malami duk wanda kake gane ce bai da malami to ya ga mai wa kansa jarihi ya lalata kansa ya dace ya amince da iya da malamai da za su kira shi su ja kunnan sai saurare shi to haka ake harka ta ake ai matsalar da muka samu kenan kowa sai ya kafa umar sai ce bai da malami sai zama ba wanda sai ce yi kaza yayi ko ya bari ya bari saboda me saboda shi ya kika kike zama iya da malami wani karatu ma kawai a kasa yayi shi bai taba zuwa gaban malami ya karatu ba yanzu mun tashi gaban wasu malamai irin Sheikh Salisu Sadauki Allah ya ji kansa ya rasu yau shekara ɗaya da karan da yake ba na ba ku na ba rasuwarsa to dokta da yake kato gaban sa yayi jika da ni ran da naje gaban karatunsa ran farko ya nuna masallacin juma'a da kofar gidan sarkin Bolare a Gombe yace mun wannan masallacin shekara na yau 47 ina tafsiri a cikin sa tafsiri kare ya rasu shekara sa dari da misali nake bayar to waɗanda suke iyayen mu ba sabokin malamai ya karantar da su yan shekara 90 yan shekara 100 a malamai a gurin sun yi karatu gaba gare su misali nake bayar to yau yana raye ai malaman mu ma da iyayen mu duka malamin su ne ko baban su ne to amma yau sai ka ga yaro shekara 30 da kada sai ji baka wai shi bai da malami a Najeriya shi malamin kansa ne wai ita ce ni'imar da Allah ya masa to gaskiya mu muna da malami ai yanzu zan kirga maka malamai na rayuwa a duniya saboda mutum 40 wanda suna ko a cikin Gombe ne ko Allah da wanda sun karanta da suna nan suna rayuwa kuma har a yau suna kira na a waya su ce muna ga ya dace a yi kaza kuma wallahi ba da musu sai in ce akar baka lamun jin mun gode in ina da jiya sai tambaye akar baka za a banda ma na yi bayani sai da yi bayani yanzu akwai wanda ya karanta da ni ne haddan Qur'ani gaba gare shi wani bangare mai yaran Qur'ani ya rasu sunan sa aran masa wani kalibi ne a nan a gaban sa na shine dan uku da mai haddan Qur'ani a gaban sa lokacin da na fara buɗe majalisi ina karantarwa shi bai yadda da karatu da muke irin na su global barak su bada salatin nabi ba Allah ya ji kansa yanzu ya tabbata da sai a dela in yazo ya gun fada a gida sai ya ce sai bi shi gida ba da iya masa inkari a gaban sa sai bi shi har gidansa sai ci akar wahanna na zo ne kan bada ba ne da yari bai sa muke karatu in ya zo waje na yi magana ni ba zan ce ba shi amsa abu ina ba sai fa da duk abin da yake so in ce na ji gidansa nake bin sa na ba shi amsa saboda ina ga ban girma ba shi ba shi amsa abu ina har wani lokaci ya gagara sai ya zo ya ga abu haifi na Allah ya ji kansa ya ce a daina karatu lokacin shi ne aka fara fahimtar sunna a wuraren ku sosai so bai ke faruwa ba a yi kira shi ba na bashi kuɗi ce ya ga musu Allah ya ji kansa har ya kai mataki da muna karatu ba haikoloci zai zo ya zauna a wurin zai da shi duk da haka fa shi malamin da yake bayani na Qur'ani nan idan ya fito muna karatu a kofar gida an zuba majalisi an cika shi ne da abin da muke ba amma saboda girmama addini in yi hango mu daga nesa can zai wuce ya fita kasuwar battare daga can ne sai ya fita kalmarsa sai zo ya wuce in ya zo kan mu koda wani zai wuce sai ya ce assalamu alaikum ko akar maka Allah sai ya fita sai nuna mu ana karatu saboda tsabar girma ba karatu ba zai yi magana ba sai ya ketara kwari ya shiga bakin kasuwar battare sai ya je takalma sai ya saka ita wai saboda girma ma addini ba zai iya wuce kan mu muna karatu ba kuma shi ya karantar da mu sannan ko hobbi ya dada abin da muke koyarwa ba amma ba zai wuce kan mu da takalmi ba to ita ce tarbiyya ilimi a yau da babu ta gaba yau dalibi su ci maka wai bai mai bai ne idan mutum ya tada kansa da Qur'ani wai sai ka bashi aya ko hadisi da yace fido da Qur'ani ne ne duk ana ba wannan tambaya me ne idan ya da gurukin baran ya shiga ban taki da shi wai sai ka bashi hadisi Allah ta'ala ka gyara mana halaye Allah ta'ala ka sa mu wani lafiya Allah ka gyara tarbiyyar al'umma Allah ka gyara tarbiyyar matasan mu Allah ka gyara tarbiyyar mu gaba daya سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك
ga dai Dr. Khalid Abiy Abubakar na safa ko bane amma zan sha amana ko sallama kai da mutane ayi hakuri mu samu albarka ko sallama kai lokaci ya ji amma dai ayi hakuri ayi sallama da isa ubarin malam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ai sai ka zo sai ka wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh a zo ko kalma dai a gaisa amma sai ai hakuri yau mun san tsawaita ko bismillah malam a gaisa بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله الله سأك مالا بعد خير بساول من كرأتوني ملفا وأن يكمات kowa da kowa ya zama mutu ya fahimtu ba wai karatu ne na balibaki ba da masara wanda ya ci karatu karatu ne wanda yake mai hadafi na tarbiyyantar da al'umma ko da karatu da aka yi yau kadai ake ta maimaitawa muka samu an karɓa wannan ya ce mai godiya ga Allah ya ƙara mishi lafiya Allah ya hasan da jinsa ƙara masa hikima Allah ya ƙara masa kuma basira Allah ya yawaita mana ilminsu mutum Allah ya girmama shi ya ba shi wannan matsayi kuma ya zo yi masa tawadu to nan ne ka ce man tawadda lillahi rafa'ahu Allah sai ƙarin mutum ya ɗauka za su zo masa ana masa fatan alkhairi da Allah ya ba shi cikakken kariya ya kuma ba shi lafiya ya kuma kawo wani sauƙin abubuwan da suke damuwa a wannan ƙasa سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك